To, kamar yadda 'yan uwa suka sani, yau ɗin nan ne za a yi jana'izar Sheikh Malam Abubakar Famansi, wanda ya bar wasiyoyi har guda 7. Amma kaɗan daga cikin wata baiwa da Allah ya yi mishi, wallahi wannan abin da za mu faɗa abu ne wanda ba a taɓa yinsa ba a cikin Najeriya. Abin da ya sa ba za mu ce a cikin duniya ba, saboda duniya tana da yawa. Amma a cikin Najeriya ba a taɓa yin malami kamar wannan ba. Kar ku manta da cewa malamin nan an yi shari'a da shi ɗai har guda 18 a kan addinin Musulunci, kuma a kan taimakon addinin Musulunci. Kuma taimakon ba don komai ba, kuma kar ku ɗauka fa wasu ne daban suke kai ƙara. A'a, musulmai ne suke kai ƙararsa. Kuma kar ku ɗauka wai wasu ƙungiyoyi na kamar yadda ake cewa ƙungiya ta Izala ko Shi'a ko ɗariƙa ko Ahlus Sunna ko Tijjaniya ko Fera. Ba ɗaya daga ciki. Ƙungiyoyi ne na ɓangaren magunguna, su ne suke ta fafata shari'a da shi. Kuma kun san me dalili? Dalili a nan shi ne saboda wannan malami shi ya shahara ta ɓangaren addinin Musulunci. Wannan malami ya ba da addu'o'i daban-daban, wanda wallahi idan mutum ya riƙe wannan addu'a, wallahi akwai addu'ar da ya bayar wanda ya ce ko da a ce Allah ya rubuto ka talaka ne kai, idan ka juri wannan addu'a sai Allah ya canza ƙaddararka, ka koma mai arziki. Kuma wannan addu'a mutane daban-daban sun gwada ta kuma sun ji daɗinta. Ita ce wacce ike cewa rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Wannan addu'a idan aka ce za ka ta yin ta, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, kai ta yin wurdinta. Aka ce wallahi idan Allah ya rubuta ƙaddararka a matsayin talaka ka zo duniya, sai Allah ya juya ƙaddararka ka koma mai kuɗi. Wannan malamin ya yi ta kuma ya ba da sadakarta. Malamai da yawa sun yi ca a kansa. Me yasa zai ba da wannan addu'ar? Idan mutum yana so ya koyi wannan addu'ar, ije yi karatu. Irin wayannan akwai addu'o'i daban-daban da wannan malamin ya bayar, wanda idan na ce zan karanto muku su, wallahi abin sai ya baku mamaki. Sannan ta ɓangaren da aka yi shari'a da shi ne ta ɓangaren ba da sirrikan magunguna. Sai da aka yi shari'a kamar yadda na faɗa muku har guda 18 da wannan malami. Me yasa? Saboda shi idan ya tayi ba da maganinsa, idan ya ba da magani zai gaya ma har tushensa. Ka je ka haɗa da kanka, ka taimaki kanka, ka taimaki waninka. Ice kuma shi ya ba da wannan sadakan magani ne ba wai iya musulmi ba, har Kiristan, har Fegam, har ɗan wanda ma yake da wasu addinai daban-daban, su je su gwada wannan magani. An taɓa malami irin wannan? Kar ku manta da cewa wannan malami ya ba da maganin ciwon hanta, kuma sadidan wanda za ka je ka gwada. Likitoci daban-daban yadda suka yi shari'a da shi akan wannan magani na ciwon hanta. Domin me? Magani ne mai jahilin tsada, wanda idan za ka je asibiti ko za ka je wani guri haka inda ake sayar da magani na gargajiya ko maganin bature, magani ne mai jahilin tsada. Wannan malami ya ɗauka ya ba da tushensa. An tafka shari'a da shi a kansa. Ya ba da maganin ciwon ƙoda, wanda ciwon ƙoda ka dagargajewa ma ta yi. In dai kana raye, insha Allah wanda za ka jure shan wannan magani na tsawon wata 1 zuwa wata 2. Wallahi sai ƙodarka ta dawo ta warke, ta dawo sumulshere, idan wannan cuta ita ce ajalinka bayan ka warke ka mutu. Wannan malami ya ba da wannan magani. An tafka shari'a da shi. Wannan malami ya ba da magani na ciwon ulcer, wanda ko da ulcer ta yi ma chronic, ko me ta yi ma, in dai za ka juri shan wannan magani na tsawon wata 1 zuwa wata 2 sai ka warke wallahi. Wannan malami ya ba da maganin ciwon kansa. Kansa kowane irin me ta yi ma, in dai za ka juri shan magani sai ka warke. Wannan malami ya ba da maganin ciwon ido, ya ba da maganin ciwon kunne, ya ba da maganin ciwon ƙuraje, ya ba da maganin sanyi, kowane irin sanyi, har ga matan da suke cewa ba sa sha'awar 'ya'ya maza. Ga waɗanda kuma suke cewa idan ɗa namiji zai wata guda bai kusance su ba za su damu ba. Haka zalika ga waɗanda ma suke matan da idan namiji yana kusantar su suna jin zafi ko ciwo, ya ba da magunguna yanda mace za ta tara ni'ima, yanda mace za ta kasance mai sha'awa. Haka zalika idan sha'awa ya yi mata yawa, ya ba da maganin da idan kina shan wannan maganin sha'awarki za ta ragu. Duk rashin cin abincinki, duk rashin samun kulawa da kike samu a gurin mijinki, in dai za ki haɗa wannan magani sai ki kasance mai ni'ima. Haka zalika
ya ba da magani ga ɗa namiji wanda ko da a ce mata 4 ne da shi zai iya biya musu bukata na ɓangaren ciwon sanyi da saurin inzali. Kai wannan malami idan muka ce za mu karanto muku irin magungunan da i bayar, kuma ba fa wai ka siya a gurinsa ba, a'a shi zai baka tushensa ne, ya ce ka je ka samo kaza, ka je ka samo kaza, ka je ka samo kaza, ka haɗa da kaza, ka haɗa. Kuma insha Allahu idan kai yanda ice din za ka ga magani da kuma za ka samu waraka. Wannan malami ya bada wannan, an tafka shari'a da shi sosai. Ba wata cuta da take damun ɗan adam wanda wannan malami bai bada wannan maganinta ba, kuma shi har tushenta zai bayar. Har tushenta zai bayar, kuma insha Allahu za ka warke. Wannan malami ya yi abubuwa daban-daban kamar yadda na faɗa, babu wani malami a faɗin Najeriya wanda yi wannan abu, in kuma akwai ku gaya min waye shi. A ɓangaren ba da magunguna na bil haƙƙi da gaskiya babu kamar sa. Shi yasa ake cewa a kodayaushe malamai nagari ko mu ce mutane nagari wanda Allah ya yarda da imaninsu wallahi ba sa doguwar rayuwa. In dai kai mai imani ne wallahi mutane kamar yadda aka faɗa ba su bai doguwar rayuwa ba, kuma gashi nan mun gani akan wannan malami. Ban fa ce muku wai iya mutum mai imani baya tsawon rai kaza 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 ba zai wuce shekara kaza ba, a'a ban faɗa ba. Mafi yawanci idan mutum ya fi imani baya doguwar rayuwa, saboda Allah yana kiransa ya je ya shiga aljanna. Wannan malami addinin musulunci ya yi kuka da rahinsa, mu talakawa mun yi kuka da rahinsa, ‘yan uwanmu musulmai sun yi kuka da rahinsa, haka zalika maƙwabtanmu kiristoci sun yi kuka da rahinsa, haka zalika maƙwabtanmu fegam da ragowar addininka sun yi kuka da rahinsa. Ba don komai ba saboda wannan malami ya cire ƙyashi, ya cire hasada, ya cire baƙin ciki, inda i dinga ba da sirrikan magunguna kuma na ɓangaren addinin musulunci wanda za ka je ka gwada da kanka ka ji daɗi. Wannan malami kamar yadda muka faɗa ba a taɓa yin malami kamar sa ba, kuma ba alamun za a ƙara malami kamar sa. Idan akwai, dan Allah ku rubuta mana a comment section domin tabbatarwa. Wannan malami kamar yadda muka faɗa shi ne na ɗaya. Akwai abubuwa da i bayar na wasiyoyinsa wanda ya rubuta, wanda i bayar tun kafin ya rasu, i bai wa iyalansa. Da haka ku ci gaba da bibiya a cikin wannan tasha tamu mai suna DM Hausa TV. Ku yi subscribing kana ku danna ƙararrawa domin samun dukkanin wasu sirrika na 'yan Najeriya.